Kamfanin Dangote Petroleum Refinery mafi girma a Afirka ya sanar da cewa ya fara fitar da litas miliyan 45 na fetur da lita miliyan 25 na diesel a kullum, bayan gwamnatin Najeriya ta kara haraji da kaso 15 kan shigo da man fetur domin tallafawa masana'antar cikin gida. Kamfanin ya ce matakin zai rage dogaro da shigo da man fetur, amma wasu 'yan kasuwa sun nuna damuwa cewa hakan na iya jawo kamfanin refinery guda daya ya mallake kasuwa, wanda kuma zai iya haifar da karancin man fetur a nan gaba. Ka faɗa mana ra'ayinka idan kana ganin ƙara yawan fetur man Najeriya zai kawo sauƙi farashin mai. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe da kuma sharing domin samun sabbin labarai daga tashar Labari yanzu. Na gode.